Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. A yau za mu yi magana akan chat ne. Wannan chat ne da yake nuna abu hauhawan abu ko kuma faduwan abu a cikin misali kamar site. Duk yana dealing da abu ne da yake cikin database. Yanzu na cikin database ɗin mu. A cikin database ɗin nan akwai misali bayanin da muka karɓa daga wajaje daban-daban na sassa na duniya. To mun karɓi wannan bayanan ne, to muna so mu fidda wani bayani ne ya fi shura a ciki, bayanin da ya fi tashi a ciki kenan. To ana aiki da chat ne wajen a nuna wa user bayani ko kuma shi kansa programmer ya gane wani abu ne misali ya fi karɓuwa a cikin abubuwan da ya yi a cikin site ɗin shi ko kuma a cikin wani specified system da ya yi. Chat popular abu ne yanzu a cikin wannan centers da muke cikin 21 centers. Dan yawanci kaman akwai wanda suke aiki da kaman cryptocurrency da sauran coins da yake available yanzu. To kamar yadda suna aiki da coins nan suna gane abu ya tashi ko kuma ya faɗi ne in suka yi considering lokacin chat ɗin nan. Za su ga in chat ɗin ta yi sama kenan pricing kamar coins nan ya hawa, idan kuma yi ƙasa wannan pricing coins ɗin ya sauka ƙasa. To yanzu kamar yadda nake cikin database ɗin nan akwai wanda suka turo bayanansu, akwai kuma percentage ɗin. Yanzu kamar ina table ɗin da percentage take na tara percentage. To yanzu kamar akwai wanda kowanne yana da percentage ɗin da ya samu. Kamar yanzu kun lura daga saman nan akwai na saka Afra ya samu percent 45. In kun lura kuma kamar Hawa'u ta samu percentage 85, akwai kuma Abubakar ya samu percentage 66, akwai wannan kamar Fatima ta samu percentage 40 da ta samu percentage 75. Amma duk in kun lura a cikin abin da muke da shi, wannan Iko ta fi samun percentage da yawa saboda ta samu percentage 99. To kun ga yanzu chat ɗin in muka zo duk sanda muka shiga cikin chat ɗinmu za mu ga kenan wajen Fatima wajen Iko ya fi kowanne girma saboda Iko tana da percentage 99. Amma kun wajen Afran nan kuma shi ya fi kowanne lowest, yana da percentage 45. To yanayin percentage ɗinsa yanayin yadda chat ɗin zai hau kuma zai yi ƙasa. To yanzu misali yanzu in kun lura ƙasa zan shiga inda chat ɗin yake. A cikin database tana ba da kayan nata na chat ɗin, amma in ka fita user wannan misali wanda muke nuna wa user kuma kake gani chat ɗin da kake gani na kaman wannan su bitcoins duk akwai yadda ake yin shi. To amma ya nuna muku yadda chat ɗin yake kuma yadda yake aiki, kuma ga yadda chat ɗin yake a cikin database. Yanzu in kun lura lokacin muna yawan darasi akan database saboda database ka gane duk inda ka je ka dawo za ka yi aiki da database saboda database a nan ake store in data. To kamar yadda kuke gani na ja don in nuna muku line ɗin. Yanzu ina cikin line, yawwa na shiga cikin database ɗin. In ka lura ga chat ɗin nan ya riga ya zo shi. Kun ga daman misali ba in hizo mai ɗin code ɗin kuka yadda za ku ga chat ɗin da kyau. In ba ku manta ba daman ni Afra ni ne na fi kowanne lowest a percentage. Kun ga ina percentage 45. Kun ga ya fara percentage ina tsakiya tsakanin 50, 40 da 50 a nan ba. In kun lura da ya je wajen chat ɗin wajen Ikon nan almost 100, kusan 100 ba saboda tana da percentage 99. Kamar kun ga wajen Hawa'u tana da percentage kamar 85 ne. To yanzu kun ga in kun lura a ƙasan nan ya bani ID nan kun gani na da muku akwai daga Iko kaga ita ne ID na 9. To yana bani list ɗin highest na chat ɗin ne according to ID da nake na cikin database ina. To yanzu ina so in canza ID na, ina so koma da name ne saboda kar kuma in ba kuma ta Iko take da percentage 99. To kun ga yanzu in na koma cikin database ina, kun ga yanzu bayan na canja shi daga ID na mai da shi nan, kun ga yanzu ya bada kowane chat yanayin tashin chat ɗin ya bada according to name ɗin wannan wanda yake da wannan highest percentage ɗin kenan. To yanzu in ba ku manta ba lokacin za ku ga kowane site da kalan chat ɗinsu. Wani za ku ga kamar yadda kuke ganin line ɗin nan haka za ku ga chat ɗinsu. Wasu kuma za ku ga kamar ba chat dai, kun san ba chat ai. To za ku ga shi kuma ba, akwai wanda za ku column ne shi wani ɗin shi.
chat ɗinsu. Akwai kuma wanda za ku ga area ne, akwai kuma wanda za ku gani pi gaskiya popular ne, don wani lokacin memory ma za ku iya ganin shi a pi. Dan wani lokacin memory ma za ka gan shi kamar abu cycle ne, kamar computer tana aiki da irin wannan gaskiya sosai. Amma dai gaskiya most popular dai line ya fi. Yauwa yanzu kamar na saka ita wannan ɗin ba na sa bachat. Yanzu bachat ɗin kun ga ya kawo shi a kwance, amma kuma duk ko ta yaya ka juya abun za ka ga wajen iko ya fi kowanne fasanta ɗin ya fi kowanne tsayi, saboda iko ta samu fasanta 99 ne. In kun lura wajen afiran da ke taɓa muku ya samu fasanta 45, shi sa fi kowanne lowers a ciki. To yanzu misali in na koma kaman column, yanzu ya kamata in dawo column ne, yanzu na koma kaman column ba in mai da abun column. Yanzu na mai da abun column za ku ga abun komai zai koma a column ne, kuma amma ba kuma ta ba duk yanda dai a chat din zai nuna maka yanayin percentage din. Yanzu kamar ni afra na farko ID1 kun ga wajen afran can wajen ya bada shi yafi kowanne kaɗan. In ka dawo wajen ikon nan kuma za ku ga ya tashi sosai, saboda almost 100 ya je, saboda ta riga ta samu percentage 99. Kuma daman gaba ɗaya wannan highest percentage ɗin aishi ita ce. To yanzu na ƙara canja na mai da shi line, shi ma yanzu wannan duk yana under line ne, amma kuma za ku ga kun gan shi ya wani karkashewa ya tafiya kan maciji. To yawanci coins kun ga sun fi aiki da irin wannan chat ɗin kenan. Yawanci coins sun fi aiki da irin wannan chat ɗin. To kun gani yanzu har again ne in kun lura wajen ikon na ya fi kowanne girma. To wannan shine wannan spin. Yau yanzu na koma wajen area. To yanzu in ka je wajen area kuma ka ga yadda area yake. Haka again za ku iya ganin wani chat. In ba ku manta ba, chat ɗin nan fa abu ne da popular ne kusan misali Hausa ko kuma mu kaman 'yan arewa ko kuma duk ɗan Najeriya dai ko kuma ɗan ko'ina dai yana aiki da chat. In ba ku manta ba, mu Hausawa muna aiki da chat ne, kamar misali ta ina akwai zaɓe, misali zaɓe. In aka yi zaɓe za ka iya ganin chat ana nuna maka APC ne a gaba ko PDP ne a gaba. To ta ina ne a gane PDP ne a gaba, APC ne a gaba, kuma ya aka yi wannan fi tsayi wannan duk daga cikin database ɗinsu ne. Yanayin wanda suke samun ƙuri'a, to yanayin adadin samun ƙuri'ansu kaga ya fi yawa kenan, sai a nuna maka APC ta fi yawa. In PDP ne ta fi yawa za ga PDP, saboda sun fi yawan mutane sai ga chat ɗinsu ya fi kowanne tsayi, sai ga kamar APC ita ce a baya ko kuma APC ita ce a gaba. To duk a haka yanzu kamar kun ga na koma chat ɗin wajen wannan pie chart din nan. A wannan pie chart din shi kuma kun ga yana zuwa round ne. Yawanci computer memory suna zuwa da irin wannan, ba kuma ta kuna dealing da computer. Yanzu kaman kun ga ko kuma a makaranta ne kuna gani irin chat din, to duk irin wannan chat din a nan ne a computer science muke apply din su for mu ɗan computer science kenan. Yanzu kai ba kuma ta ba, in duk inda na taba muku za ku ga yana janjan nan, yana irin wannan disappear ya kuma yayi appearing. To misali yanzu in kun lura damun inda ya fi kowanne tsayi na taɓa mu kamar 13 na. Yanzu kuma mun ba ku manta ba, afiran nan ya fi kowanne kaɗan, shi sa in na taɓa shi za ku ga shi ma kansa ɗan area inda ya acquiring space inda ya acquiring za ku ga shi ne ɗan kaɗan, shi ya fi kowanne ƙanƙanta a ciki. To haka kamar 13 nan da nake taɓa kun ga ya fi kowanne girma, shi yasa wannan ɗinsa wannan space ɗinsa area space ɗinsa ya fi kowanne wannan girma a ciki, yayi acquiring more space than others akan sauran yayi acquiring more space. To haka database chat yake, kuma haka za a yi ake programmer suna yin da suke da irin programming da za su jujjuya chat din, wannan a bashi kalo, wannan kamar yadda kuke ganin darasin kowanne a cikin kaloli daban-daban ya zo shi. To haka akwai yadda za ka gani chat din an yi shi dynamically, chat din ɗaya ne, biyu ne, uku ne, duk ana yin multi chat din duka ana yin shi. Wannan ne mun nuna yadda chat din take aiki, kuma mutane su da Allah su ankara, dan kar a nuna maka chat din ko kuma wani coins yana irin wannan tafiyan ko yana wani abu. Akwai programs da za su iya yin kamar the same thing kamar irin chat din da kake gani kuma zo su cuce ka. To yanzu in ka kiyaye da shi kenan. Yanzu misali za mu yi printing din yanda ake printing in chat. In misali kamar ka shiga database kana so ka yi printing din chat din, misali ka samu chat da yawa ko kuma wani ya yi farashinsa ya tashi misali a cikin database, kana so ka save wannan hoton,
zaka save shi. Yanzu kun ga inda nake taɓa wannan, in na taɓa shi kun gani ga hoton yana downloading cikin kwamfuta na, hoton chat ɗin. In na shiga cikin kwamfuta kuma da za ku ga hoton nan, kun ga yanzu na ƙara downloading ɗin shi. Duk sanda ka danna can wajen zai ta downloading ne according to yadda za ka danna. Kun ga yanzu